Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin abin da kamar wuya. Shin burin Rahama zai cika kuwa? Ko kuwa burin Dada ne zai cika? Ku biyo mu don jin ya za ta kasance. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Shiga ta uku. A layin gidan su Rahama za a ga gidan wani attajiri a ƙarshen layin. Tanƙamemen gida ne. Attajirin mai suna Alhaji Barau yana zaune a ƙofar gidansa tare da mutane 'yan maula da barorinsa ana masa fadanci. Rahama da Nabila sun doso wurin. Rahama na yi wa Nabila rakiya zuwa ƙarshen layin. Ga abin da ya faru. Alhaji Barau yana zaune kan wata kujera mai kama da kushin. Yana hango su Rahama tafe, ya yi sauri ya ɗago kai. Tanko waccan wace yarinya ce tafe? Tanko ya yi sauri ya ɗago kansa tare da duban inda Alhaji yake yi masa nuni. Cikin 'yar dariya, Alhaji ai waccan 'yar gidan Malam Bala ce, ɗayar ko abokiyarta ce. Alhaji Barau cikin sauri da alamar neman ƙarin bayani. Wane Balan? Ba dai Bala mai azara ba. Ai kuwa ban san yarinyar nan ba. Ashe yana da ɗiyar da ta girma haka? Kai yaran yanzu ba su da wuyar girma. Na san fa sa'ad da Bala ya zo unguwar nan yana saurayinsa. Tanko ya ce Alhaji ai wannan ita ce babbar ɗiyarsa, sunanta Rahama. Abin da ya sa baka santa ba, ka san yaran yanzu da sun gama hiramare makarantar kwana suke tafiya. Ba ka ƙara ganin su sai an yi hutu. Alhaji Barau ya ce kai, lallai kam yarinya ta girma. Shin makarantar take yi ne ko ta gama? Tanko ya ce anya kuwa, ina ga yarinyar nan ta gama karatu. Alhaji Barau ya ɗan rankwafo daidai kunnuwan Tanko. Tanko ina so ka bincika mani lallai yarinyar nan ta yi mani. Ashe muna da irin waɗannan 'yan mata a unguwa kake zuwa kana yi min jaye-jayen wasu al'adu da kai kamar na ungulu? Ai da irin waɗannan kake kawowa da kai ma ka shaida. Amma yanzu wannan da gaske nake. Kaga sai in cike gurbin Ladi tunda ta kwashe kayanta. Ka yi ƙoƙari ka samo cikakken bayani mai gamsarwa. Tanko ya numfasa tare da gyara zama. Ai Alhaji wannan mai sauƙi ne, sai dai ka saki abokan aiki don a fara aiki. Ni na san ta inda zan shawo kan lamarin. Ai Alhaji ka riga ka sami duniya. Ka auri duk irin matar da kake so. Ka auri mata masu ji da kansu ma bare wannan 'yar gidan matalauta? Ai ka kwantar da hankalinka, ka yi kamar ma ga ta can cikin gidanka. Baka ji abin da wani mawaƙi ke cewa ba? Allah ka aiko da naira in more arzikina? Ai Alhaji kar ka damu in dai ina garin nan ba yarinyar da za ta gagare ka. Alhaji Barau cikin nishaɗi da jin daɗin irin maganganun Tanko ya gyara zama tare da fito da bandar ɗin kuɗi ya ajiye gaban Tanko. Ai shi yasa nake jin daɗin zama da kai. Ga wannan ka yi duk abin da ya kamata. Naka kuwa sai ka dawo da labari mai daɗi, ni zan shiga cikin gidan. Tanko cikin murna da jin daɗi ya ce yauwa Alhaji, ashe ka gane bakin zaren. Ka ga da wannan komai zai tafi daidai. Zan tafi yanzun nan in fara aiki, sai na dawo. Ya tura kuɗin cikin aljihunsa yana murna. Ya fito gidan yana 'yan surutai. Su Alhaji ba su ɓamɓaruwa in ba a irin wannan hanyar ba. Dubi don Allah yau kwana 3 ina fama da shi ya bani kuɗin sabulu. Amma ya ƙi, ya bar ni sai warin dauɗa nake yi. Amma yanzu Allah ya ƙwatar min na sami tsuntsu daga sama gasasshe. Ani na gode wa fitowar yaran nan bari in hanzarta in nemo masa wani bayani ko na ƙara shanawa. Duka a nan muka zo ƙarshen shiga ta 3 a cikin wannan labari mai suna da kamar wuya. Sai mun haɗu da ku a shiga ta 4. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora.